Takaitaccen tarihin ɗan takarar jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu. Bola Ahmed Tinubu na cikin 'yan takarar shugabancin Najeriya da za su fafata a ranar zaɓen da masana ke bayyana shi a matsayin mafi zafi tun bayan komawa ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya. An haifi Bola Adekunle Tinubu ranar 29 ga watan Maris na 1952 a jihar Lagos da ke kudancin Najeriya, inda ya makarantar firamare ta ST John da ke a Royal Lagos kafin daga bisani ya ci gaba da karatunsa a matakin farko a garin Ibadan. Tinubu ya bulaguro zuwa Amurka a 1975 domin karatunsa na digiri a fannin akanta a kwalejin Richard J. Dilley da ke Chicago. Bayan kammala karatunsa, Tinubu ya aiki a wurare daban-daban da suka da kamfanin mai na Mobil a matsayin akanta kafin ya koma fagen siyasa a 1992 karkashin jam'iyyar Social Democratic Party, inda har ya lashe kujerar sanata. Wato bayan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Marigayi Sani Abacha ya rusa majalisar dattawan Najeriya, Tinubu ya zama ɗan rajin neman tabbatar da dimokuraɗiyya a ƙasar, yayin da 1994 aka tilasta masa ficewa daga ƙasar. Ya koma Najeriya ne a 1998 bayan rasuwar Abacha, inda daga nan kuma ya sake matsa kaimi a fagen gwagwarmayarsa da siyasa. Tinubu dai ya zama gwamnan jihar Lagos bayan zaben da aka yi a 1999, yayin da ya tazarce har zuwa shekarar 2007. Yanzu haka yana cikin manyan 'yan takarar da ake hasashen za su iya lashe zaben da za a yi na shugaban ƙasa na shekarar 2023 a Najeriya.